Salamu alaikum. Sunana sarkin yakin gwani. Umar Jasunan da basa. Mu fito kwanmu da kwarkwatan mu domin mu zaɓe shi. Domin shi ya cancanta. Shi ya san mutuncin mu. Shi ya san darajar mu. Mai share hawayen mu. Majibancin lamarin mu. Mai tausayin mu. Shin wani ɗan siyasa ne mai irin wannan halin? Alƙali Adam OON. Domin shi ya cancanta. Tabbas mun gani mun shaida kuma al'umma sun gani a ƙasa. In dai haka ne, shi ya dace, ya cancanta, ya mulki Jos North da Basa domin ya ɗora aikin alkhairan da ya fara. Tabbas mu ƙara kaɗa mai ƙuri'a ya ɗora aikin alkhairan da ya ɗauko mana. Ku tuna a wata 6 kacal ya yi aikin da ba duk da ba, aikin mazan jiya. Ya yi aikin da ko ya mutu sai an tuna da shi. Wani ni sarkin yaƙi.